Allah. ADA Umar Hashim ne ya ce in tambaye ku su waye munafikai a wannan ma'aikatar. Iyakacin mu da muke cikin gurin nan. Umar Hashim to kai kaji. Lalle. To ina tsofaffin masu laifin cikin ku. To wannan a baya ne. To amma ba suna da laifi ba. Laifukan duka sun goyi. Amma kai MD ba ka tashi ka ba da shawara ba. Dai zan ba da shawara. Duk yakin da zamu kada ya zama irin wancan. Ya kamata a ce mun canza salon yaƙi ne. Umar Hashim wancan karan shi ya cece ku. TA ke zaki tashi ki magana. Ranke daɗe ya maganan Umar Hashim wanda shine ya fito da mu daga cikin matsalan da muke ciki. Ba ta amsa mana ya ku shiru kuna kallon ta. Za mu cika mai dukkan alƙawarurrukan da muka ɗauka. Na kowa wai da gaske ne za ku cika mai alƙawarin shi? Gaskiya ne. Ranka shi dadi. Ranka yi dadi. Ne ba fa da kai nake ba ka dakata. Ranka yi daɗe. Akwai da yawan mutane wanda rarrashi ko tausasawa ba zai sa su fahimci gaskiya ba bare su bi. Umar Hashim za ka iya ba ta amsa. Inda ku haka ne da mun gani tun daga magabatan mu. Kinga yanda manzon Allah ya zama mai afuwa da rungumi. To kin fahimta? Na fahimta. Masha Allah, na gode. Kuma ba za mu taɓa haɗa hanya da muke mu ba. To waye makiyin naku? Umar Hashim. Wai me haka ne wai? Kar kai magana. Menene tsakaninku da Umar Hashim? Tsakaninmu da shi gaba ce dawwamammiya muddin bai duka umarninmu ba. Nafisa ya kamata ki gamsar da wannan baiwar Allah. Ke fa kika ce yayi mana rana. Saboda ba daban shi ba, da tuni mai girma Mutawalla ya gano halin da muke ciki. Dole sai na buɗe baki na baka haƙuri tukun zaka san abin da ya kawo ni? Ka ji Umar Hashim kenan ba za ta ma biyayya ba. To idan ba haka ba ki zaman ki ba sai kin zo ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hadiza Gabon. Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya ko ka ce mini ranke dade. Okay, to ranke dade dama sako ne aka bani in kawo miki. Daga ina kuma in jiwa? Amsar tana cikin takardar. To ga bude ka karanta in ji. An ce kafin ki fara fin baki da ko sisi ke matsiyaciya ce. Tsiya kuma? Kai. Au, kina nufin ƙarya ta ne. Allah yana ji kuma yana gani. Sarki mai Kano na ji an ce ba abin da ka fi so kamar shinkafa da wake. Wake da shinkafa da mai da yaji. Gara nan ya zo. Hadiza Gabon ya kamata ki faɗa wa sarki gaskiya. Da har kake tunani akwai albarka cikin haram. Allah gafaka. Aminu Sharif, wai da gaske sarki ya saki matar shi. Kai ka fi kowa sani. Sarki, kai za ka faɗa min da kanka. Gaskiya za mu rabe hanya da kai. Da gaske za mu iya raba hanya da sarki. Kwarai kuwa ko Ayuba ne. Ba wata raba hanya da za mu yi da sarki shi ɗinwa. Rantsai da Allah za ka je ka a gidan maza. To me a ciki? Ina manta ma na ji an ce kai fara da Hadiza Gabon. Sai me irin Kada ka ƙara. gida ta waje. Kar ka jawo shi. Da gaske kai barawo ne. Ni barawo ne. Barawo. Sarki haka ne? Talarfin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Hajiya haka ne? Sharri aka yi masa. A taimake. To me kake nufi? Wani abu. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka. Rika dawa. Me za ka iya cewa game da tasha ta Skit TV Interview? Jama'a assalamu alaikum. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa a wannan zamani. Ta ina za a je a danna mun subscribe? Ta YouTube channel Ko wani shiri muke da kewa na san ba za ki danna mun subscribe ba. Mu fa za ka danna mun subscribe? Kai ka fi kowa sani. A sake da nake so in tambaye ki a zan ganki da wuka. Yi a hankali. Ya kai na gada sa da wuka. Daman na faɗa maka mahaifiyata bataliya ce. Musa mai sana'a. Ma dan garin nan ne yawa. Allah ya isa. Na san mutum ke kaina ba zan tsaya ai ya gani gada ni a su. Muhammadu Buhari me ba ka so yayin da kawo mulki? Ta'asa. Ta'asa. To ina da ina aka fi yin wannan ta'asar? Da Borno da Yobe da Adamawa yawancin su. To kamar ina ne ba a yin wannan ta'asar? Kamar Kano. Kamar Kano. To saboda me? Saboda Haka da amsa. To amma me yasa Maiduguri ba a zaman lafiya? kashe mutane da ake yi. Kuma me? Kuma tsare hanya tsakanin Damaturu zuwa Maiduguri. Me ma ka ce sunanka? Sunana Gaska. Amma gaskiya ya an san ka da taimako. Me yasa za ka kira Kano kai aikin Allah kake? Wannan aikin buratai ne ba namu. Mun gode da kallon tashar Skit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.